Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokacin. Barkanmu da sake saduwa a yau ranar Asabar, inda zamu ci gaba da webinar namu, muna episode 37. A yau kuma zamu yi magana game da yadda zaka gano fannin da ya dace da kai a duniyar fasaha. Akwai fannoni kala-kala a duniyar fasaha, kamar yadda akwai fannoni kala-kala a duk wani fannoni na rayuwa da muka sani. Misali, a fannin kimiyya wato science, akwai fannoni kala-kala inda zaka je karanta. Misali, akwai biology, chemistry, mathematics, physics, computer science da makamantansu. To haka ma a duniyar fasaha. Duniyar fasaha ta tara fannoni kala-kala. Ba zai yiwu ka karanci dukkansu ba, kamar yadda ba zai yiwu ka karanci dukkan science duka ba. To a nan wurin abin da ya kamata shine ka gano fannin da ya dace da kai, inda zaka riƙa dalibin a cikinsa, kuma ka koyi abin da ake so a ciki, kuma ka yi abin da ake so a ciki, kuma ka yi building kariya a wannan fannin da kake so da ya dace da kai. To ta yaya za ka gano fannin da ya dace da kai? A nan wurin na kama wasu abubuwa guda uku da ya kamata ce, hanyoyi guda uku da ya kamata ce mun yi following, ta yadda za mu gano fannin da ya dace da mu. Ta farko shi ne, a ina baiwarka take? Ni mutum ne wanda yake encouraging ɗin mutane game da baiwarsu, da inda za baiwarsu ta dace, da kuma inda za su gano baiwarsu. A nan wurin nake cewa duk wanda kaga ya yi succeed a inda yake focusing game da wani skill ɗinsa, to a nan baiwarsa ta dace. Don haka abin da ya kamata ce kai a karon farko shi ne ka gano inda baiwarka take. A ina baiwarka take? Kowa yana da baiwa, kuma wannan skills ɗin ma, wannan fannonin ma na fannin fasaha suna da baiwa. Misali, za ka iya cewa kana da baiwar design and editing 80%, ko kuma kana da baiwar web development 58%, ko kuma kana da baiwar digital marketing 36%. To kaga yadda ka ware percent nan, wannan ya nuna cewa design and editing ya fi komai rinjaye a cikin baiwar da kake da su, ko kuma fannonin da kake so ka yi focus na kai. Don haka sai ka yi focus na kai, hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, sai ka gano cewa shin kana da kayan aiki? Kayan aikin ka su suke determine cewa shin za ka yi wannan abin ya dace da kai ko bai dace da kai ba. Shin za ka iya a daidai wannan lokacin? Idan za ka iya, kuma kana da kayan aikin da ake bukata, shikenan. Na uku, shi ne sai ka gano darajar abin, value abin a gare ka. Shin wannan value abin ya dace a gare ka? Saboda the most important thing da ya kamata ce ka sani shi ne yayin yadda abin yake da value a gare ka, da kuma rayuwarka, da kuma nan gaba da ka sa gaba. Saboda the most important abin da muke focusing a fluid idea shi ne, yaya za ka yi bildin kariya, yaya za ka yi gina rayuwarka ta gobe ba wata yanzu ba. Duk abin da muke fulfillary ba shi yanzu magani yanzu muke yi ba, muna magana ne game da yaya za mu gina rayuwar matasa da zai taimake su gina gobensu ta hanyar koyon computer skills, wanda muke yake da matukar muhimmanci. Amma sai mu na matasa, kullum ana encouraging mu akan cewa mu rike abubuwa guda uku. Na farko shi ne mu rike karatu, na biyu shi ne mu rike sana'a, na uku kuma shi ne mu koyi skill. Da karatunmu za mu iya kaiwa matakin da ba mu taɓa tunani ba, wanda yake da matukar muhimmanci kowa daga ya sani. Na biyu, sana'ar mu za mu yi amfani da wajen dogaro da kai da biyan bukatunmu na yau da kullum. Sannan skill wani abu ne wanda za ka iya koyon shi, da za ka iya yin aiki duk inda kake kuma a biya ka. Misali, duk inda kake za ka iya yin aiki, da zaran an tambaye ka wani skill naka, za ka ce na iya abu kaza. So za ka iya yin wannan abun da skill ɗinka, domin ka samu insallah, ka taimaki kanka. Ta hanyar koyon computer skills, muke tunanin cewa za mu iya gina matasa ne ta hanyar da za su iya dogaro da kansu a gobe. Amma ba shi a yanzu magani yanzu kamar yadda wasu suke tunani ba. Don haka, ina ƙara ƙarfafa wani ƙwarin gwiwa akan cewa mu dage mu koyi computer skills, wanda za su taimaka mana mu bildin kariya a duniyar fasaha, da zai taimaka mana mu yi amfani da su wajen dogaro da kai, musamman a halin yanzu da ake ciki Najeriya, kullum kuma yana ƙara taɓarbarewa. Ina wannan fatan alkhairi daga ni Muhammad Tawal Ahmad,